Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking. Akuya, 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 akuya. Akuya, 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 akuya. Yare, lafiya ka samu hegun teti ka gudu ka lafiya? Ai abun murna ne ya samu. Wata akuya na gari za ta yau shine zan je in faɗa mai ta. Dalla ta wani Allah gafara Allah.